أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على من لا نبي بعده السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. yan uwa barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha mai albarka ta Mai Jalalaini TV. Ina yi wa kowa fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. A yau yan uwa ga wata fa'ida ga dukkan wani ɗa namiji da ya san baya iya daɗewa a lokacin kusantar iyali. Muna yawan faɗa cewa rashin gamsar da iyali ba ƙaramin illa ba ne a zamantakewar aure, kuma ba ƙaramar matsala yake jawowa ba. Domin akan samu matsaloli da dama waɗanda wasu in ba mata ne suka fito suka gaya maka ga ta inda kake da matsala ba za ka iya ganewa ba, sai dai ka rika ganin sauyi ta ɓangarori da dama. Haka ma idan mace ba ta gamsar da namiji, shi ma hakan tana faruwa, sai ga namiji yana yin wancan ya yi wancan, an mai abu kaza ya ɓata rai ba ya mai komai ba ya haɗa rai. Duk rashin gamsarwa lokacin kwanciya yana iya jawo wannan. A ƙarshe ma rashin gamsar da iyali yana iya jawo rabuwar aure. Saboda haka muke sake zage dantse akan kawo fa'idoji waɗanda insha Allah in kana da matsala a ɓangaren al'aurarka na rashin ƙarfi ko na ƙanƙancewa ko na rashin daɗewa wajen kusantar iyali, in kana bin hanyoyin za a dace ka rabu da matsalarka domin aurenka ya kubuta ya zauna lafiya. To a yau ma ga wata sabuwar fa'ida. Abubuwan da kake bukata abubuwa ne guda uku. Abu na farko ganyen na'ana'a, abu na biyu namijin goro, sannan abu na uku kanunfari. Waɗannan su ne abubuwa guda uku da za ka nema. Abu na farko, in ka samu na'ana'a sai ka cire iya kunnuwan kamar guda 20 ko kuma ka ƙiyasta. Sannan kanunfari za ka samu babban cokali guda 2. Sannan za ka samu namijin goro kamar guda 5. Waɗannan su ne abubuwa da kake bukata. Bayan ka samu su, za ka samu ruwa ƙaramin kofi guda 4, sai ka zuba a kai, sai ka ɗora a kan wuta, sai ka tafasa. A tabbatar ya tafasa sosai. Sannan abu da mamanta, namijin goro idan aka tashi a yayyanka shi, kar a sa shi a haka, a yayyanka shi. Bayan an ɓare ɓawon nan a yayyanka shi. Kanunfari ba za a daka ba ko a yi mai wani abu. Na'ana'a ma haka za a sa. Bayan an tafasa sosai aka sauke, sai a tace shi. Za ka iya sa zuma kaɗan, sai ka rika tsiyaya kana shan ƙaramin kofi wanda ka yi amfani da shi wajen dafa ɗaya da safe bayan ka ci abinci, ka sha ɗaya da daddare bayan ka ci abinci. Ragowar kofi 2 ma washe gari sai ka shanye su. In ya ƙare ka sake nemo kamar yadda muka faɗa, ka sake dafawa. Haka za in kuma wannan da ka dafa ka ajiye shi a guri mai kyau, za ka iya sake ƙara dafa shi. In kai mai kamar dafawa 2 sai ka zubar da shi, sai ka sake nemo wani kayan haɗin sai ka zuba. Amma in ka bar shi da danshi ko kuma a cikin abin da ka dafa zai lalace, sai dai ka fitar da shi daga ciki ka ɗan shanya shi a inuwa inda zai ɗan bushe, haka sai ka ƙara amfani da shi. Allah ya sa mu dace, Allah ya mana muwafaka. Sannan yan uwa, idan ka samu wannan bayani ka tura ga guruf na yan uwa da abokan arziki domin a amfana baki ɗaya. Wanda yake da tambaya ko ƙarin bayani ko buƙatar magani haɗaɗɗe zai iya kiran nambar waya ko ya turo mana saƙo kai tsaye ta wasu, ko ya ajiye mana buƙatar shi ta akwatin ajiye saƙonni. Waɗanda ba su yi subscribe ba su yi ƙoƙari su yi subscribe na wannan tasha, sannan su danna ƙararrawa domin samun sanarwa a kowane lokaci idan mun ajiye sabon shirinmu. Mun gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.